Kai, hutan tabaru ne? Tabaru. Balbela ce. Ok, balbela ne ku? Eh. To ku? Na gode baby. Let's go. Ku tayi sama tu. Baka kasko mu a cikin gajimare. Ga mutan ai. Ok, kun shiga gajimare kenan. Irin yan rainin waya ne baby. Neman taimako yake. Neman taimako? Ne mana. Ya aka kika bi shi tsayi ne in tsayin ki neman kuwa? Kai? Ko kin yi ciko ne? Ya mun akai. Me kika sa? Ciko ne. Ba sai na ce komai ba ma. Ok, ba ka ciko ba? To ku shiga. Ka bani da shi baby. Ku shiga ina. Bariki. Ta sojoji fa. Sai dai kan bariki sojoji na. Ko kun dade a ciki ne? Mun dade a ciki. Mun dade mana. Yan hayan na zo suna baka. Ji ba ko suke ne. Ke me sa baki bilitin? Saboda na rasa gane man da zai mun yana. Ok, ko baki samu saurayi mai dan arziki ba wanda zaki tatsi? Shi kuma wannan waye ne? Kalla sosai. Mu haɗi a group. Wani gurin? Fi hotel. Ne fi hotel. Ba ku san ci hotel ba? A ba mu san Ne tiwo. wani hotel? Da Allah matsa da Allah da Allah. Allah ka jira arziki yake a ciki. Mu tsaya mu gani. Ke bari Da Allah kila irin wani taimako suke nema. Da Allah kila ba kuma kamar haka. wani abu ne wanda da ganin wayan na sata. za in ka sa kuɗin ka a ciki za 24 hours riba ta shiga. Ah baby zancen kudi ake tsaya mu ji. Allah ya miki albarka wallahi. Magani. Yawwa. Ina zuwa bari magani ne. Har magana ake yanzu akwai group din da za a bude na Tiwo hotel din. Nan gaba akwai babban taro za a hada event. A je ai taro nake gaya ma. Kuɗi ake a ciki magani da To wai shi tiwo hotel din ma me shi? application ne wanda in kika shiga nan sama account na kika yi linkin zaki zuba kuɗaɗen ki ki register kuɗin ki 24 hours za su karu. Wallahi kai arziki ke yaushe za ka yi kuɗin auren ta ne? Kenan baby. Mota nan da nake ta son ka siya. Wannan wayan fa. Ko da ke kun ce ku balbelu ne ba bil adama ba ko? Lokacin auren da mutum. Lokacin auren Yanzu mun da mutum. Kun dawo bil adama? A mun da bil Har adama. galiga ne sa'u? To sunan tsayar amana rai. Baran. Ya da haka. Aiki hotel din. Ba a gaya wa ɗan yau.